ni ana inu fondo an gandi donda al silamano kangol zannara irko sa gangi am ya fumare as wone ka ci dalilai kanga ce bukan annabi nyen da babu man ci kalnu ne zayan awasa assalamu alaikum warahmatullahi insha Allah so irma dalilai kan irko da hairahin ka iman hallasi so bore kan ne igo al zann windora